One of you class yau ne ranar da zamu gabatar da gasar nan. Gasar nan wacce muka sa wanda kowa ya san da ita za a fafata ne tsakanin ARDA da MAKAL. A nan yarinyar nan ta nuna cewa ba kuɗinka ba komai naka ba, wanda ya burge da shi ne nata, wanda zai iya kaftawa ɗan uwan samari, wanda ya cinye ni malam ba ruwana, kowa ya ci zamu ba yarinya, shi za ta rike abinda za ta ba shi kyautar miliyan 1 domin auren. An aji da amincewar ku gaba ɗaya kun san duk ajin nan ba yarinyar da ta kai ni kyawu, kuma ba yarinyar da nake ganin kamar ko in ce kusan ta kai irin arzikin da nake da. Ni na sa gasar nan tsakanin MAKAL da ARDA domin duk wanda ya ci shi zan aura, kuma na ɗau alƙawarin zan biya shi miliyan 1 kyauta domin aure na. Za mu ba su dama domin su kafta. Kamar yadda kuka sani 'yan ajini ne ɗalibin farko. My name is ARDA. Ni da abokina MAKAL mun kasance abokanai ne wanda muna iya yin komai tare da ni da shi. Yau gasa ta samu mun haɗa soyayya wata beautiful mai mugun kyau. Za mu gabza tsakanin ni da shi da salo irin na kafce na mari. Wannan da kuke gani shine abokina MAKAL. Ni ne nan abokinsa MAKAL, kuma na amince da a yi wannan gasar domin ni kaina yarinyar nan ta kwanta min a cikin raina, saboda yarinyar nan kowa ya ganta sai ba son kowa kuma kin wanda ya rasa. Na amince za mu kafta ni da kai ARDA. MAKAL bara in zo mu kafta, ba ni kuncin dan uwarka. Saurani. Me a hannunka? Kai na ka hannun. Ya kamata ku bari haka, sai na yanke hukunci, I am the teacher. To wallahi malam karka yanke hukuncin nan a ce ba ni na ci ba, dan dai ba ni na ci a tsaya ba, kuma ba wahala na sha ba na ga aini. Wallahi ni za a ba miliyan 1 nan sai in ba hakkocin hancin 200,000 ne ko malam. Yes, all of you brother. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel mai suna Samiago Adara TV. Da alamu idan suka zo ku yi mana subscribers, sannan ku taba mana alamar kararrawa. Yes, ni ne naku ARDA Tura, dan ci gaba da kawo muku ayyukan mu a kowane irin lokaci da zarar mun dora. Inda ka yi subscribers za ka tadda mu, ina yin ku.